gardawa ba za ku dinga karatu cikin tsangaya ba sai dai ka samu can wani gefe to can na je wani daji gindin wata bishiya ina ta jakara ina karatu ina ta sauciya ina maimaitawa kawai in ji sai na ji ana tarafka sallama salamu alaikum na ce to wannan sallama dai gashi dai ta waye na ce wa alaikum wai ga wadda zan yi sai na ga mutuwa ina ganin ta muke kuri ta mun kuri ne mata kuri ke ta take in zo na ce mata ki ƙara so mana to kai in ba dan imani ba ina iya tsaya wurin nan Allahu akbar masha Allah ya ciki na ciwo yake ku karfin imani ni nan da ku iya gadda ba na tsoron mutuwa ni da tsoron ban kawo yanzu ba lokaci ya dole ka wuce a samari kuke assalamu alaikum ba kuka za ka ba fada mamaci kuka kai me yake faruwa kuma wallahi malam ba mutuwace nake kuka ba wallahi tallahi bam ta ka daura mu malam bam ina daura miki biyu ka tashi malam dan Allah